Baby ya aka yi ne? Baby ka san menene? Saboda tsananin san da nake maka. Na'am. Zan sai maka tankareriyar mota. La ilaha illallah, ki ce zan ci uwar gayu. Na rantse da Allah. Bayan nan zan baka naira 300,000 ka shakata da shi. La ilaha illallah, ina zuwa. Hello? Me gana? Ta faru ta ƙare. Ka zo ina ƙofar gidan su siyama. Duk wasu kuɗi da ka san kana bi na ka zo zan biya ka. Haba, baby. Bayan nan zan sa Dabi ya siyan maka dan ƙariran gida ne kyau na gani na faɗi. Mutum wani fala'i. Bai talauci. Na rantse da Allah. Ana cikin haka. Kai sai mami ta tashi na abinci. Bacci? Wai mafarki ke?